bindigar ku kafadar ku. Sufuli uku rundunar sojoji 153 1909 mai igiya uku Adamu Sanusi ya zo domin ka duba lafiyar sojoji da tsaftarsu. Bindigar ku a ƙasa. Bindigar ku kafadar ku. A daga bindiga sama a tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun muje. Bindigar ku kafadar ku. Na zo neman izini domin in juya da sojoji zuwa gidan hutu yallaɓoi. Mai hangen nesa tsaya tsit, saura mu juya dama zuwa gidan hutu je. Hagun dama, hagun dama, hagun dama, hagun dama, hagun jeka oga ku je bana son shiga gaban ku da yawa. Mun baka mutu. Juya zuwa hagun je. Soke bindiga a ƙasa. A buɗe ƙafa.